to play kai ga tambarin kanan Honorable Abubakar Buba daga dakta sannan kwamishina makiyanka dukansu sun tafi a Kaduna yau babu korafi birni da kauye aiki kuke ta yi a Kaduna APC za mu yi babu canji maimaici za mu yi a gaishe ka a gaida bebeji sakon Usman bebeji ne yace a ce muku a Kaduna sau biyu za a yi Uba Sani ga gwamna Uba Sani yan Kaduna sai gwamna Uba Sani sau biyu za kai babu korafi yan Kaduna maimaici za mu yi Kaduna da gwamna mu babu korafi sannu gamji karyan masada baka bacci a gaida man gyada salihin gwamna za mu jaddada mai amana ba za mu barka ba banga aibun da za mu ki ka ba da zuwanka mun samu ci gaba Uba Sani rika farin uba ga gwamna mu ga Abubakar Buba kwamishina dakta na Uba Sani a gaishe ka Abubakar sarkin da ya yi gwamna da kwamishina taimaka min in tsara baitika su tafi national yau da gobe ta Allah mun gane Allah ke mun shina ya za mu dau bare mu kyala wanda shi ne ke yi mana bara gurbi shi ke manta halarci yayi magiya ayyukan da kuka yi na fahimta ya zagaya nahiya mai musu karka yi magiya ka zaga kai tambaya ba farfaganda balle ku ce mun addabu